Allah bane, sannan annabi Isa bawan Allah ne. Sannan kuma mu ƙara zo a cikin littafin Bible, ya zo a cikin book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Ya zo a cikin book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Wasu suka tambaye annabi Isa alaihi salatu Jesus kira him a cikin littafin Bible, suka tambaye suka ce masa ma'ana akan wata mace da ta aure a wajen maza 7, sai ta ma'ana duka suka rasu, suna so su ji menene hukuncin wannan matar nan a lahira. Annabi Isa yake cewa ba ku ji Allah ya ce shine annabi ubangijin annabi Ibrahim ba. Mu ji fa masu cewar annabi Isa Jesus Allah ne, a Jesus ne yake cewa ba ku ji Allah ya ce shine ubangijin annabi Ibrahim ba, ba ku ji ya ce shine ubangijin annabi Ishaq ba, ba ku ji Allah ya ce shine ubangijin annabi Yaqub ba. Duk fa annabi Jesus ne yake cewa wannan maganan fa, amma ka zuwa Bible ka zuwa kiristoci da fastoti wasu na cewa shi Allah ne. Shi fa da ka sake cewa ba ku ji Allah ya ce shine ubangijin annabi Ishaq annabi Ibrahim ba, ba ku ji Allah ya ce shine ubangijin annabi Ishaq ba, ba ku ji Allah ya ce shine ubangijin annabi Yaqub ba, ba ku ji ba. Yana buɗe baki daga nan kuma sai ga wani masanin a taurara, malami ne masanin a taura, yana zuwa malamin masanin a taura nan sai tambayi annabi Isa, sai ke cewa wani umarni ne na farko, mana yake tambaye shi yake cewa wani umarni ne na farko. Annabi Isa yana buɗe baki yake cewa umarni na farko yake cewa ubangijin mu Allah mu ɗaya ne babu wani sai shi, yake cewa babu wani sai shi, inji annabi Isa alaihi salatu wasallam. Jesus Christ of him yake cewa babu wani Allah sai Allah makadaici, Allah ɗaya ne, yake cewa Allah ɗaya ne, ubangijin Allah ɗaya ne babu wani sai shi, mana babu wani Allah sai Allah, haka yake cewa. In ji Jesus fa a Bible din fa yake cewa ubangijin mu Allah mu ɗaya ne babu wani sai shi. Ku je ku duba a cikin book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32 yake cewa ubangijin mu Allah mu ɗaya ne babu wani Allah sai shi. Duk duniya ba fastan da ko kiristan da ya ce wannan ba magana annabi Isa bane, babu shi a duniya, babu shi da zai ce wannan maganar ba ta annabi Isa bane, inda shi kuma ya fito ya faɗa mana. Mun ce babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Jesus Christ of him shi da kansa ya ce shi ne Allah makaɗaici, shi ne a ce Allah shi ne maɗaukakin sarki, a bauta masa kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma. Duk fastin da nuna mu wannan ayar inda ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma. Wallahi ne Abubakar bin Musa na shirya zan koma Kirista, daga yau wallahi sai na zama Kirista. Magana ta biyu kuma Bible ya ce sama tana da fila, ma'ana sama tana da fila, to shikenan mu dai mun san alhamdulillah sama ba ta da fila, Allah ya halicci ta ne ba tare da ginshiki ba, Allah halicci ta ba tare da ginshiki ba, to alhamdulillah. Ya zo a cikin littafin ba, ya zo a cikin Job chapter 26 verse number 11, ma'ana da aka Bible ce da aka yi tsawa sai da turakun filar ta suka girgiza. Ka ji fa wai da aka yi tsawa a cikin wannan ayar, ya zo a cikin Job chapter 26 verse number 11, Bible yake cewa wai da aka yi tsawa sai da sama ta girgiza, sai da filolinta suka girgiza. To za mu ga cewa tunda ya ce sama tana da fila, ni na ce ba ta da ita. Idan da wani duk fastan da ya ɗauko ke ni ya je nuna min filar inda ginshikin da ya tokare sama, turakun da suka tokare sama, na shirya ya inganta kuru-kuru kuma in imuje da shi saman daidai inda gwafar da suka rike ta din, daga can sama mu do ƙasa mu duba, wallahi a ɗaura mu igiya daga sama ta zo ƙasa daidai inda filan gindin filar har ƙasa, in duba in yi lilo akan ta lilo. To na shirya ni Abubakar bin Musa zan koma Kirista. Ƙaryar na ku zo kuna cewa annabi Jesus Allah ne, wai ku Bible tsaba ƙarya, tsaba ƙarya. Ga ayoyi a Bible suna cewa annabi Isa cikin nuna mana ba Allah bane, bawa ne na Allah, amma ku zo ku ringa ce mana shi Allah ne. Jesus ba Allah bane, bawa ne na Allah, ku ce Allah ne. Ya zo a cikin kuma littafin Bible, a littafin Bible ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 28, Jesus yake cewa Allah ya fi shi, yake cewa Allah ya fi shi, ma'ana Allah ya fi shi. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 28 yake cewa Bible, ma'ana Jesus yake cewa a Bible yake cewa Allah ya fi shi. Ma mu gani fa ya ce Allah ya fi shi, to me yasa za ku ce shi Allah ne? Me yasa za ku ce shi Allah ne? Kuna ce mana wai shi Allah ne, wannan wani irin abu ne? Ku ce shi Allah ne, Jesus ku ce fasa shi Allah ne. Gashi nan ya zo a cikin wannan Gospel of John chapter 14 verse number 28 yake cewa Allah ya fi shi. Wallahi duk kiristocin nan muna ba ku shawara, duk pastor da yake cewa ku yi Allah ne, yake ce muku wannan Jesus Allah ne, wallahi ya cutar da ku, wuta kawai zai kai ku.
duk fastocin nan makarita ne kuke ganin su, wanda fastan da bai yadda ba kuma ina umartar sa ya ba mu lokaci mu zauna, shi ne ka'ida kawai, ya ba mu lokaci mu zauna. Amma babu wani guri ko da guda daya a cikin littafin Bible inda Jesus ya ce shine Allah madaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma. Jesus Christ bai ta faɗin wannan magana. Allah, Jesus is not God, shi ba Allah bane, shi ba dan Allah bane, amma zo suna ƙarya.